Barka da zuwa wannan channel ta Y.M.D Online TV. Dan uwa kar ka manta wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun dora. A gurguje zan mana bidiyo ne akan yadda mutum zai je shi sayar da OST mining coins ɗinsa, saboda wasu suna ta mana tambaya ya za a yi mutum ya sayar da shi. To ana sayar da shi har ka yi withdraw kuɗin ka ya koma cikin exchange ka. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon gashi nan kamar haka. Inda ka shigo OST account ɗinka nan gashi nan za ku gani ina da balance dala 126, to nan kuma yana da coins guda 8. To zan je na sayar. A nan za ka ga wata folder inda aka sa OS coins. To za ka shiga cikin ita wannan folder ne. Kana shiga cikin folder ɗin gashi nan zai baka option nan, in ka ga dama za ka zaɓi duk gabaki ɗaya, ka ga dama kuma za ka zaɓi wasu adadi daga ciki ka juya ka sayar da su. Kowane guda ɗaya yana farashin dala 3 ne. Gashi nan idan kuka duba nawa gabaki ɗaya guda 8 ne, za a bani dala 24 kenan. Abin da zan yi shine zan taɓa kan submit ɗin nan. Da zarar ka taɓa submit ɗin nan, kana taɓa submit to ba tare da ɓata lokaci ba za ka ga ya tafi success. Gashi nan idan kuka duba gashi nan sun cire shi wannan coins da nke da shi guda 8 ɗin, sun cire shi. Sannan a nan kuka duba gashi nan sun samu asalin wannan dala ɗin da suka samu na wannan coins ɗin. Na zama yanzu ina dala 150 kenan. Kun gani gashi nan. To dalilin sayan wannan, canza wannan coins ɗin kuma shine zan je na sayi wannan miners da aka fitar, wanda tana farashin dala 300 sai aka saka mata half price. To ta mun sauki ne, shine naga zan je na saye ta. Gashi nan yanzu kamar haka yadda na shigo zan je na saye ta domin nima na mallake ta. Dala ce ta dala 300 ne, amma aka mayar da ita dala 150, za ta rinka baka dala 7 gashi nan yadda na shiga yanzu zan je na saye ta ne domin nima na mallake ta. Alhamdulillah OST mining fa gaskiya alkhairi ne. Yawa alhamdulillah na saye ta yanzu. Gashi nan yanzu na je za ku ga sun already sun riga sun cire wannan dala 150 ɗin. Gashi nan sun bani ita wannan miners ɗin. Gashi nan zan shiga cikin miner nawa. Idan dai na shiga za ka ga jerin miners ɗin da nke da shi a wannan kamfani na OST, wanda kuma duka alhamdulillah na cire kuɗi na har na ci riba. Wa'annan miners ɗin kuma duka da kuɗin su ne. Masha Allah. Gashi nan anan idan dai kuka duba, gashi nan idan dai kuka duba ina da miners ta dala 120. Gashi nan sannan ina ta dala 150, ina da dala 90, ina da wata ta dala 90, ina da wata ta dala 150. Gashi nan sannan har yanzu ina da ta dala 30, sannan kuma har yanzu gashi nan ina da dala 50. Alhamdulillahi. Ga kuma sauran ta dala 20 da nke da shi. To wannan alhamdulillahi OST ta yi fa. Sannan nan kuma wa'inda ne expiring nasu ne, wa'inda na kashe ne. Kar ka manta dan uwa, wannan shine farkon ziyartar ka namu, ka danna mana subscribe, ka yi mana share.